Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da shigowa wannan zauren mai suna Zinariya Hausa TV. Muna muku fatan alkhairi, sannan muna jin daɗin kasancewa da mu da yake a kodayaushe a faɗin duniya. Muna alfahari da ku sosai da sosai. Wato ainihin masoya, wato shirye-shiryenmu misali ma a duniya, wanda kuke kallon shirye-shiryenmu akai da kai. Wato ainihin kun jira domin ku samu wato ainihin ku kalla wannan shiri mai suna a duniya, wato ainihin kashi na 74. Sannan Allah bai yi mun sakar muku wannan shirin ba ta dan wani dalilin da muka gaya muku na na'ura da muka samu, wanda tun duk sati muna bayyana muku wato ainihin ganin matsalan da muka samu akan ba mu kawo muku ba. Mu dai a rayuwar mu damuwar mu ci gaba da kawo muku shirin a duniya kamar yadda muka saba kawo muku shi. Insha Allah ba mu gaza ba, za mu ci gaba da kawo muku wannan shirin akai kamar yadda muka saba kawo muku shi ɗaya har zuwa na 73. Kuma da yardar Allah za mu ci gaba da kawo muku shi idan kun kasance ku ne masu mana subscribe da danna alamar ƙorarwa a kan wannan tashar tamu mai albarka. Domin danna alamar ƙorarwa da yin subscribe dan ne kadai zai na sa wato ainihin kuna samun ginshikin wannan shiri da zarar mun daura shi. Insha Allah za mu kawo muku wannan shirin wato ainihin a satin da za mu shiga, wato ainihin ran Laraba mai zuwa idan Allah ya kai mu. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyar mu, sannan ku ci gaba da danna alamar subscribing, sannan ku ci gaba da danna alamar ƙorarwa, domin ta nan ne kaɗai mafita da za ku na samun ingantaccen shiri mai suna a duniya. Sannan da Allah banda zagi, sannan kanku ne dai Allah ma na haƙuri da mu ballantana bagi. Ku dai kawai ku ta bibiyar mu kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shirye, mu kuma za mu gaza kawo muku shi ba. Mun gode da kasancewa da mu.